Ali Nuhu, Adam A Zango ko kaɗan ba sa cikin wannan kes ɗin nawa tunda kuke ko sau ɗaya kun taɓa ji sarki ya je studio ko ya kuwa ya kira ɗan cindo bai taɓa yi ba don haka kazalika shi ba mawaki bane ba kuma ba wai tsoro bane yasa na faɗi ba ruwansu gaskiya ce in ta zo ko kan ɗan buda ne ka jefa ta in gaskiya ta zo ka faɗi kuma billahi lazi wa ramanu nai muku imani duk da sarki king of Kannywood ba waka yake yi ba in na gaya mai na ce dadi na saki waka kaza kuma talent ne yan kada da ake yi ko kafara ba zan yi ba wallahi tallahi sarki Ali Nuhu zai hau wakan nan ai shi yana da kokarin yin promoting su ne daidai ga su nan gabaki ɗaya sai reto rayuwar take su suke jin kansu wata tsiya ce so dan haka billahi lazi ba ma abin da ya shafi wani su sarki Ali Nuhu a cikin wannan kes abu ne iya tsakanin mawaka sannan duk wanda yake tare da ni a wannan yakin da nake yi na kwato mana yanci a hannun mawakan da muke yi musu wahala ba su san darajar mu ba ko kaɗan nake buƙatar su san cewa muna da amfani gaba ɗaya taimakon juna muke yi ya danna mun don wanda kuma baya tare da wannan fighting ɗin ka fi so kullum ka ƙare a ba a ganin mutuncinka shi kuma ya danna tsiya kun gane duk wanda yake tare da wannan fighting ɗin ya danna don ni I respect Ali Nuhu to the estate level cause he know what he is doing right in the world. Duk shi ya san me yake a cikin rayuwarsa ta duniya ba jahilin murakkab bane ba. Duk abin da yake yi da ilimi yake yin sa kuma yana kokarin yin promotion din jama'a. To misali ko shi sarki Ali Nuhu kun taba ganin wani jarumin mawakin da ya je a kasancewar ya san cewa Ali Nuhu king of Kannywood ne a yanzu to the SL level 1 number 1 in not a harkar Kannywood kun taba gani sun je sun yi musu comment ko sun yi musu duet amma sarki za a kawo waka ma ko wani abu ya zauna ya ma hau waka kai ma wani abu ko kuma abu ya tashi dan haka wannan rikicin bai shafi bangaren su Ali Nuhu ba ko na misi kala zaratin ko na minti daya dan haka duk wanda yake tafiyar kwato yancin mu a rinka ganin darajar mu ba wai tsanar su muka yi ba komai muka yi ba mu bukatar mu san darajar mu in mun yi ai mana ba harka bace ta Allah ina ƙara jaddadawa in ba a ba mu ko sisi ba a garrama mu ai mana comment Allah musu bureka duniya ne duk sanda na hawa kasa tai trending inda ya gani wallahi tallahi is trying to call me say thank you Murja in ce babu komai diyi wa kai ne amma ba a san darajar ba kuma mu zauna mu mi ta abu yawar bayi in ma iskancin ne da lalacewa duk suwaye sila ba su bane majoratin mawakan saurayi daga yazo ya sa mana baiti guda ɗaya mai ratsa zuciya shikenan mun bi shi mun fara soyayya da shi a ce ba za mu faɗi gaskiya ba no